Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Billy Giro da ni Maman Halib nake karanto muku. Kar da a manta danna mana subscribe ta da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sai ya yi wankan Juma'a ya shirya cikin fararen kayan shi ya fita. Bai dawo gidan ba sai karfe 3. Yana shigowa a falo ya kwanta kan tirisita ya limshe idanun shi kamar mai jin bacci. Can kamshin turaren Zara ya sa ya bude idanuwan shi yana kallon ta. Ta wuce ta gundanin ta yi kyau sosai cikin shirinta na atamfa Super Holland. Wacce tuni ta kammala musu abinci shi kadai take jira ya dawo. Ta zubo musu abincin a plate da ruwa da lemo duk ta ajiye sannan ta zauna a nan kan kafet tana kallon sa. Ta ce tashi mu ci abinci. Fuska ɗaure Sab ya kalle ta kafin ya ɗauke idonsa a kanta. Ya ce ki ci kawai ba na ci. Muryar ta a sanye ta ce me yasa? Da kai fa na dafa kuma tun ɗazu kai kaɗai nake jira ka dawo mu ci. Ƙara ɗaure fuskar sai ya tashi yana kallon ta. Ya ce har tambaya ta kike? Tsaki ya ja kawai ya ce wacce bata san darajar aure ba. Daga yau ina gaya miki wallahi kar ki sake yaban wani da aure na a kanki. Ki bari idan na kwance ikiyar auren. Duk uban da zaki yaba su ke kika sani. Da haka ya tashi ransa a ɓace ya bar gurin. Zara ta bi shi da kallo idanuwanta tab da kwalla sannan ta tayi jikinta duk a sanyaye. Ta je ta rage abincin. Ta tafi ɗakinta ta yi zaune kan kafet tana ci. Ba don tana jin daɗin abincin ba sai don yunwar da take ji. Don ko daɗin abincin ma ta kasa ganewa. Washe gari da safe har ta shiga banɗaki ta cire tawul za ta fara wanka. Sai kuma ta fito da saurinta za ta ɗauki ribon ta ɗaure gashin kanta da yake a sake yake ba ta son ruwa ya taɓa shi. Sai kawai ta ga Sef zaune a ɗakin. Ƙara ta fasa saboda daga ita sai ɗan tawul a hannunta shi ma bata gama rufe jikinta ba. Ta dunkule a waje ɗaya ta kundine jikinta ba ta son Sef ya ganta. Ta juya za ta koma banɗakin a guje Sef bai bar ta bai riƙo hannunta. Ya matso da ita jikinsa sosai yana kallonta. Idanuwanta tab da kwalla ta ture hannunsa. Ta ce ni ka rabu da ni ba fushi kake yi da ni ba. Da sauri Sef ya sa hannu ya share mata hawayen da suka sako kan kumatunta. Ya ce sori na daina mu je in taya ki wanka. Zara da ke kudindina da jikinta ta makale kafaɗa kamar wata yarinya. Ta ce ba na so. Sef ya murmushi cike da sha'awar shagwabarta yana kallonta. Ya ɗan sha kunu ya ce to kina so in ci gaba da yin fushin da kike nan ko? Ta kalle shi tare da saurin girgiza masa kai. Ya ce to ya haƙuri mu je in taya ki wanka. Bata musa masa ba tana kallon shi ya ɗauke ta ya tafi da ita banɗakin. Jim kaɗan ya fito ya ɗaukar mata ribon ɗin ya koma cikin banɗakin. Bawon wankan ya shige wanda ya cika tab da ruwan kumfa ba a iya ganin jikin mutum sai kan mutum. Ita ma Zara a ciki ya sa ta ya jawo ta cike da so ya saka mata ribon ɗin. Dan ya hau yi mata wanka amma rabi duk wasan soyayya ne. Zara ta ga abin nasa yana so ya wuce makaɗi da rawa. Ture shi ta fito daga banɗakin. Ta fito tana yi mishi dariya. Shi ma fitowa ya yi ya biyo ta da gudu ta haye kan gado tana mai dariya. Ya jawo ta ya rungume ta a jikinsa. Ya fara nuna mata soyayya shi don shi fa yanzu son Zara yake yi. Ita ma ba musu bata sanya akai ba ta fara biye mishi. Can kuma da ta tuno wani abu kawai sai ta ture shi ta juya mishi baya. Cikin raɗa ya ce no Zara ya isa haka. Kar ki ce wannan karan ma ba za ki bani dama ba ki taimaka don Allah a samarwa Abba farin cikinsa. Kin ji? Zara kasa cewa komai tai tana sauraron sa yanda yake roƙonta. Ta yi shiru kawai har ya gaji da kansa ya tashi ran shi a ɓace zai sauka daga kan gadon. Ta yi saurin tashi ta riƙo hannunsa ya fizge hannun nashi. Ya kwashi kayan shi ya fita daga ɗakin. A kasale ta bi shi da kallo cike da ƙauna. Sannan jikinta duk a sabule ta koma ta kwanta. Sai kuma tunani take yi yanda za ta shawo kansa. Can bayan ta jima a kwance a gurin ta tashi ta nemi tawul ta ɗaura ta je ɗakinsa. Sai ƙwanƙwasawa take ba alamar zai buɗe. Ta san yana jin ta fushin da yake yi da ita ne yasa ya share ta. Hakan ya sa kai tsaye ta murɗa handil ɗin ƙofar ta shiga. A ruɗe ta ja da baya da sauri cikin buɗe ido tana kallon 'yan matan da har guda biyu tare da Sef. Sai wani salo suke mishi gaba ɗaya shi kuma ya fita daga hayyacinsa.
Wata irin ƙara ta yi haɗe da fashewa da kuka sannan ta fita a guje daga ɗakin. Ba shiri sai bai tunkuɗe 'yan matan da ke gaban shi ya ɗauki kaya ya saka sannan ya bi bayanta. Tana shiga ɗaki kai tsaye gurin dressing mirror ta nufa. Duk ta wawwatsar da kayan da ke jere a kai. Take abubuwan suka faffashe. Daidai Sabi ya shigo ɗakin ya tafi da sauri zai ƙarasa inda take, cike da son ya rarrashe ta. Ta nuna shi muryarta sosai cikin ɓacin rai ta ce wallahi kar ka kuskura ka matso inda nake. Ba musu ya tsaya ta yana kallon ta. Ya ce na ji ba zan ƙaraso gurinki ba amma ai ke kin san laifinki ne Zara. Duk abubuwan nan da suke faruwa ina son ki ina ƙaunar mu kasance amma kin hana ni sukuni. Har kin sa bayan na daina kula su 'yan matan na da kuma na ci gaba da kula su. Saboda ke duk yanda na so san ba kya bari na, ya kike so na yi? Ba wani, ai da ma can halinka ne. Don haka wallahi na gaji ka rubuta min saki na ka bani. Cikin kwantar da murya ce no Zara ki yi haƙuri daga yau ba zan sake kula su ba na yi miki alƙawari. Ni ba wani daɗin baki da za ka min. Mai hali ai ba zai taɓa canja halin shi ba. Kawai ni ka sake ni don ba zan taɓa iya rayuwa da ƙazamin namiji irin ka ba, mai neman 'yan mata. Duk tana maganar ne cikin kuka. Sabi ya ce no Zara abin da kike tunani ba shi ba ne. Wasa kawai nake yi da su ba ban taɓa kwanciya da ko ɗaya a cikinsu ba wallahi. Yau ma da na tashi aikatawa kin kai ni ƙololuwa ne. Ni ma ka kai ni ƙololuwa. Na gaji da ganin haramun da baƙin ciki. Don Allah ka sake ni in huta. Nan ta ciro takarda a cikin littattafanta na school ta kawo mishi haɗe da biro. Bai karɓa ba sai ya harɗe hannayensa ya a ƙirjinsa yana kallon ta. Ya ce da wace hujjar zan sake ki? Ko kin manta yadda muka yi da ke? Zara da ranta ya ƙara ɓaci ta ce hujja? Har kana tambaya ta hujja? Rayuwar cikin gidanka da na cikin kunci da musguna min da kake? Sannan kullum cikin kawo karuwai su ba hujja ba ne? Kaga malam tun muna mu bi ka rubuta min sakina ko kuma na kira babba na gaya mai komai wallahi. Ya ce kin daɗe baki kira shi ba kin gaya mishi. Idan ma baki da kati a wayarki akwai a ta wayar. Ya saki shi'umin murmushi. Zara da ke kallonsa duk haushi ya ƙara cika ta fasa wani sabon kukan ta jefar da biro da takarda. Ta nufi bedside drawer ta ɗauki wayarta ta kira Abba. Sef da ya bi ta da kallo a fusace ya je ya fusge wayar ya jifa da ita. Lokaci ɗaya duk ta tarwatse ya ce wallahi ya isa. Na rabu da Abbana cikin farin ciki har yana samun albarka. Kin yi kaɗan ki ce za ki lalata mun. Saki ne ba zan baki yanzu ba amma ki sani akan ki komai zai koma don ba za ki taɓa nasarar sake haɗa ni da shi ba. Kin yi na farko to kar ki sake ki na biyu wallahi. Daga haka ya je ya ɗauki biro da takarda ya rubuta mata saki ɗaya. Sannan ransa a ɓace ya je zai bata. Sai kuma ya yi tsaye shiru yana kallon takardar ƙwalla ta ba idansa. Yana jin ba zai iya bata ba gwanda kawai ya je ya samu ya rarrashe ta har ta haƙura. Dan ya dunkule takardar ya jefar. Ya nufi gun Zara ta zube kasa sai kuka take tana kallon wayarta a tarwatse. Ya kama ta a hankali ya tafi da ita jikinsa ya rungume ta sai rarrashinta yake yana ba ta haƙuri. Zara bata kwace kanta ba sai kuka ta ci gaba da yi a jikinsa. Ya tafi da ita kan gado suka zauna sai shafa bayanta yake a hankali yana faɗin ya isa haka. Ki yi haƙuri zan saya miki wata wayar. Na yi miki kuma alƙawarin ba zan sake kula kowace mace ba. Ko da kuwa abin da nake ji zai kashe ni. Nan Zara ta sassauta kukan da take har ta shiru tana yawo da hannunta a hankali kan faffaɗan ƙirjinsa. Muryarta a hankali can ciki ta ce na amince ma ka yi duk abin da kake so da jikina. Don ba zan so ka mutu a dalilina ba. Ba kuma zan so a dalilina ka ci gaba da aikata zunubi ba. Amma zan so mu maida tunanin babba ya zamo gaskiya. Wani daɗi Sabi ya ji a ran shi wanda a nutse ya ɗago fuskarta yana kallon ta. Zara ta lumshe idanuwanta a hankali tare da ƙara lafewa a jikinsa. Ringin ɗin wayarsa ne ya sa ta buɗe idanuwanta tana kallon shi. Bai ga wayar ba sai neman ta yake. Dan tun zuwan farkon shi ɗakin ne ya zo da ita. Can bayan sun ɗauke bargon suka ganta har kiran ya tsinke. Sai kuma aka sake kira. Abban Kedi ne mai kiran hakan ya sa cike da ladabi ya ɗaga kiran. Bayan ya gama wayar ya kalli Zara da ke zaune kan gado ya ce tashi ki shirya gida za mu je. Abban Kedi ne ya zo ya ce yana son ganin mu yanzu.
Nan ba musu Zara ta tayi ta nufi wardrobe, shi kuma ya tashi ya tafi ɗakinsa. Ya sallami 'yan matansa suka wuce sannan ya shirya suka fito. Suna tafe cikin mota shiru, ba mai cewa da ɗan uwansa komai. Har suka iso. Ko da suka fito a motar duk hankalinsa a tashe suna kallon ɗimbin taron da ke ƙofar gidansu. Suka rasa na menene, kawai dai suna ganin taron suka samu kansu da jin faɗuwar gaba. Sannan yanayin taron kaɗai ya nuna cewa rasuwa ce, don dukkaninsu sun yi jugum cike da jimami. Sannan ko da suka karasa za su shiga falo sai jin kukan mutane suke ba sauki. Hakan ya sa Sab ya ji ƙafafuwan shi na neman kasa ɗaukar shi. Zuciyar shi ta shiga harbawa da sauri. Hannunsa na rawa ya riƙo hannun Zara ta kalle shi jikinta duk a sanyaye. Ƙwalla na neman cika mata ido duk da bata san ma waye ya rasu ba. Wanda suna shigowa falon hankalinsu ya yi matuƙar ƙara tashi ganin gawa a ajiye a tsakar falon rufe da farin kyalle. Duk jini. Ga su Umma Hajiya Nusaiba Yusra sai kuka suke ta yi, ba mai kama wani. Abban Kedi ne ya ɗan fi su dama amma shi ma ya saukar da kansa ƙasa sai kukan zuci yake, wanda ya fi na fili ciwo. Cikin tsananin tashin hankali Sab ya gurfana a gaban gawar tare da Zara da yake riƙe da hannunta. Ya saki hannun nata, jikinsa na wani irin rawa, ya buɗe fuskar gawar da ƙyar. Kamar zai shiɗe haka ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kawai ya fasa wani irin kuka mai tsuma zuciya, faɗa jikin gawar yana jijjiga ta, yana kiran sunan Abba. Zara da ke kallon fuska Abba yau gashi kwance ba rai. Hawaye ne daga kan fuskarta suke gudu. Ta fashe da kuka sannan ta tafi da gudu ta faɗa jikin Umma wacce ita ma dan wani sabon kukan ya ƙara ƙwace mata. Ta haɗa su duka ukun, Nusaiba, Zara, Yusra duk ta rungume su. Kuka suke ta yi sosai. Abban Kedi ya shiga ba su haƙuri. Har ya samu suka ɗan sassauta kukan da suke, sannan a fakaice ya share hawayen da suka zubo mishi, don kuwa Sab still yana rungume da gawar Abba sai kuka yake sosai. Abban Kedi ne je ya samu da ƙyar ya ɓamɓare shi daga cikin gawar. Ya rungume shi a jikinsa yana ta rarrashin shi yana ba shi magana. Daga haka aka yi wa Abba komai da ake yi wa mamaci, aka kai shi makwancinsa. Ai kuwa kuka ya dawo musu sabo, yayin da shi kuma aka baro shi can shi kaɗai a jikin kabarinsa. Allah sarki, mutuwa kenan. Allah ya ji ƙanka Abba. Duk burinsa na son ganin 'yan jikokinsa ashe ba zai samu gani ba. Mutuwa kenan mai yankan ƙauna. Kana taka Allah na tasa. Don kuwa duk burin uwa na son ganin abin da ta haifa, tana ji za ta haifu, amma sai Allah ya karɓi ranta ba tare da ta ga abin da za ta haifa ɗin ba. Allah kenan mai iko kuma sarkin sarakuna, don babu kamar shi. Bayan kwana 3 da rasuwar Abba ne, Zara na zaune a ɗakin su Nusaiba ta idar da sallar isha'i, Ƙur'ani a hanta tana karanta a hankali cikin ranta. Su Nadiya da Dija ma sun idar da sallar, suna zaune kan dardumar da suka idar da sallar, kowaccensu zugum da tarbi a hannu suna ja. Nusaiba kuwa da alama ta riga su idar da sallar, tana kwance da ciki a kan gado. Sanye da hijab ƙato wanda ya sako mata har ƙasa. Wayar ta riƙe a hannunta sai kallon hotunan su take yi ita da Abba. Hawaye na famman zarya a idanuwanta. Umman Kedi ce ta shigo ɗakin, ta zauna a hankali kusa da ita tana kallon ta. Ta ce ajiye wayar na haka Nusaiba, addu'a ya kamata ki masa, ba ki zauna kina ta kallon hoton shi ba. Kina kuka. Ya haƙuri, tashi daina kukan kin ji? Cikin kuka Nusaiba ta taso ta zo jikinta tana faɗin, Umma na kasa yarda Abba ya rasu, a kullum gani nake kamar zai dawo. Ta ƙarashe maganar sosai cikin kuka tana kallon hoton Abba da ke jikin wayarta. Yana murmushi kamar zai yi magana. Umma ta karɓi wayar sannan ta share mata hawaye cikin muryar rarrashi. Ta ce ya isa haka, daina kukan. Ki je Ma'aruf yana falo, za su koma Kedi ne. Nan Nusaiba ta tayi jiki a sanye ta fita daga ɗakin. Kafin Umman Kedi ke cewa da Zara idan kin kai aya Zara ki je, Jamilu yana waje yana kiranki. Ba musu Zara ta rufe Ƙur'anin ta ajiye a hankali kan dardumar sannan ta fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim, nake cewa a yi saurare lafiya.